أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم يا أمة الإسلام. muna cike da farin ciki ganin Allah ya kamo ƙarshen wannan karatun da malam ya mana. Ma azumin Ramadan da muke yin sa shi ma mun kusan karewa. Allah ya karba mana. Kuma ba zan tsawaita ba, ina godiya da sarki wakilin garin nan. Allah ya ba shi haƙuri da basira da iya jagorancin mutane. Muku masu da ke karkashin sa Allah ya ba mu fahimtar tafiya tare da shi da masa da ta dace. To dama haka ake so, wa'azi dama na sarakuna ne da suka sake mu almajirin kamuna ta yi don maganan da ya yi na lokaci kadan za mu yi wata guda tukun a karɓe shi saboda darajar da Allah ya masu. Saboda haka gaskiya wannan kungiya an kanatar da mu abubuwa daga sama har ƙasa, kuma idan kun duba muna tare da su har yanzu, da wuya ka ga tsakaninmu wani abu ya tashi mun kai kara. Haka ma ba abin da ba a mana ba, tafi kan da ba ɗan izala ba ko ta ina a musguna mana, amma da wuya ga mun kai tsara. Muna haƙuri, haka ɗabi'ar mu take, kuma duk wanda aka ce wannan shine shugaban mu sarkin mu, to a kullum muna tare da abu guda huɗu tare da shi idan ya lura. Na farko, duk abin da ya same shi na farin ciki to ya same mu don na farin cikin mu. Duk abin da kuma na biyunsa ya sami na bakin ciki to ya sami mu, zai ga kuma mun nuna bakin cikin mu. Na uku, duk lokacin da ya nemi taimakon mu to za mu taimaka gwargwadon iyawan mu, na kuɗi ne, na ƙarfi ne, ko na shawara. Na hudu shine na faɗi abin nan ko, to kuma hakika kuma idan ya lura da mu, in abin nan addini ne to shi muke rikewa mu fifita shi akan ko menene. Ko muna faɗa mu mutum, kowane mutum za faɗa masa gaskiya yadda al'amari yake ba tare da musguna masa ba. Kun ga da wuya ka ga mun je dan sanda tsakanin mu, ko mu je alƙali, ko mu je wurin sarki. Da yawa in ma tsakanin mu wani abu ya shiga rashin fahimta tsakanin mu da wani wurin mu ake kawowa. Don majalisar mu ba duka, ba zagi, ba ma hukunta, ko ba dauri. Za mu nuna masa ayoyin alkur'an da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan mai imani ne zai bi, in ko ya ji to akwai masu masa hukunci, su ne sarakuna. Allah ya samu dace. Za mu nuna masa abin da yin nan shi mai laifi, muna da laifinsa don kai sake mutuwa da mutane masu karantu da abin da yin nan kasu yi shi. In abin kirki ya yi, muna da ya kirki saboda ya ji daɗin yi gaba, mutane su koyi da shi. Wannan shi ne ɗabi'ar mu. Saboda haka wannan gari namu Allah ya ba mu lafiya, zama lafiya. Wanda suke neman abin su na duniya Allah ya ba su. Neman kuɗi ne, manoma ne, makiyaya ne, masana'ar hannu ne, Allah ya buɗa masu hanyar samun su. Don Allah mun haƙuri mu zauna lafiya. Wallahi babu fitina kamar babu damuwa a duniya ka rashin zaman lafiya. Duk kuma mutum da ya tara fitina to shi nan fa ba ya sabu zama ba shi ma. Duk wanda ya hana wani bacci shi ma ba zai yi ba. Wannan ƙasa ta mu ta Najeriya, Allah ya haɗa mutane daban-daban, addini daban-daban, ƙabilu daban-daban. Aka ce mu haɗu mu zauna lafiya, kowa yana taimakon kowa. Kowane mutum aikin da yake zai taimaki kan taimaki kowa. Kuma kar ku manta, kullum na sha faɗa, musamman ku matasa, ku riƙe abu guda biyu, insha Allah za ku mutuntu. Ku riƙe addini ku bance ku yake da shi. Abin da ke kawo rashin zaman lafiyar nan, addini aka bar shi. Har akwai hukumar da ke cewa wai ba ruwan da addini, cin addini kan ba kyau ne. Ina tambaya dukkan jama'an da suke nan don Allah, addini kan mummuna abu ne? To me yake za a ce ba son addini? Wannan abu ka sa addini ciki, wallahi duk da ka zare addini cikin al'amari to abin ya baci. Addinin Kirista ne ko addinin Musulunci? In an yi musu a ba masu addini suke kasa da mu gani. A samu a zaɓin limamai, to ta kwana da wani kan bana ciki.
da shekaru sun yi kan na kusa da kabari saboda haka a nemi limamai da fasoji a basu mana mutane in ba zauna lafiya ba duk mutum ne ya rayu a musulunci kamar da sun ce fara wanda ya rayu a musulunci insha Allah za a gani hankalinsa da aikinsa da bayyake wani duka gana Allah ce Allah wani kai musulma yana da wani abu duk lokacin da kai wani abu ba dai zuwa ce haba ya za ka kawo kai ba musulmi ba ko ba yi ne a ce kira da biyan wanda ka sakon nan wanda wurin ka samu wani tashin hankali ya faru a ce musulmi ne ya fara kai ba da yawa hakuri ne aka samu da shi saboda haka zo na lafiya kowai nemi abin yin sa ba da sarki da fari kana duban wani abin da Allah ya ba shi nan sai kai kyashin sa ba saboda haka na zo karshe ya Allah ka ba mu zama lafiya wanda suke neman haihuwa ka wanda ke neman kai aure ko san ba da su mata na kwai maza masu neman kai mata su neman su kuma aure su na son maza ne ba su maza na kwai wanda ke neman yaya wanda suke neman ba ku san ba da ba yaya na kwai su din ma malam Allah ya tsara masa basira ya tsara masa hakuri ya tsara masa kuma a tsawon kwana da lafiya Allah ya samu shekarun mu har ya wuce Allah ya samu dace Allah ya samu dace ya Allah ka ba mu lafiya zama lafiya ka ba mu inda za mu ci ya rabbal alamin ayyukan da muke yin sa na alheri Allah ka ba mu sakamakon su duniya da lahira abinda kuma muke kuskuren sa Allah ka yafe mana duk abinda ba mu son fitina Allah ya sa ya raba mu da shi da ke suna alkhairi Allah ya sa mu same shi barayi masu irin wannan fitinan mutane da sata Allah ya sa su bari in ba masu bari ba mu da karfi ko dabara ya Allah mun kai da mu gare ka ka mana maganin su ka sai su Allah ya sa su bari su samu nayi su bari wani shine manufa mu ba ma son kowa da shari wallahi saboda haka tabi'a mu kenan faɗa maka gaskiya ko kashin ta ba ta mun muguna maka ba Allah ya sa mu dace assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh Allah sa ka da alheri yanzu a gurguje za mu tsaya dogon jawabi ba saboda lokaci ya yi nisa za mu mika wa malam da ya mamu tafsiri don bayani da kuma addu'a. So, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على النبي الكريم أما بعد السلام عليكم يا جماعة المسلمين الحمد لله da farko muna mika godiyar mu ga Allah tabaraka wa ta'ala madaukakin sarki mai kowa mai komai wanda ya mana baiwa ya kuma ainihin mana ni'ima babbar baiwan da Allah ya mana a wannan doron ƙasa ita ce baiwar addinin musulunci Allah ya mana baiwar musulunci ya mana ni'ima ta koli wanda duk ya samu kansa cikin musulmi ya gode wa Allah duk wata ni'ima da za a maka in dai ba musulunci ne ba wannan ni'ima ragaggiya ce kuma in Allah ya maka ni'ima ta musulunci ya gama yi ma ni'ima sauran kuma sai dai ka nemi wasu ne kawai kuma don ka ƙara ainihin samun ni'ima to alhamdulillah mun gode wa Allah da ya mana wannan baiwa bayan haka kuma alhamdulillah mai martaba mai gari Alhaji Muhammadu Ciroma ko? Alhaji Muhammad Bello Ciroma muna ainihin wato matukar farin ciki daga nan ire-iren kuma halarci wannan wuri mun kuma san halartar wurin ba wai don mu bane ba kuma wai mu ne ka mutunta ba a'a ka karrama littafin ka ne ka karrama alkur'anin ka ne a matsayin ka na musulmi wanda bai da wani littafin da ya wuce alkur'ani to yadda ka karrama wannan littafi alkur'ani ka daraja wannan littafi alkur'ani ka ga mutuncin wannan littafi alkur'ani ka taho wajen karanta alkur'ani ka zo aka rufe karatun alkur'ani a matakin tafsiri da kai ubangiji Allah ya ga wannan aikin da kuma Allah ya biya ka Allah ya kara daraja ya kara ɗaukaka ya kuma yafe wa mahaifa bayan haka kuma kira mai karfi tun daga ainihin wato koli zuwa ga ainihin wato hukumominmu kamar su mai martaba din har zuwa shugabanni ma na koli a gefen abin da ya shafi gwamnati muna kira zuwa ga ainihin wato waɗannan hukumomi da Allah ya ba su ainihin wato wakilci ubangiji Allah ya ɗauki wakilcin jama'a ya damka a hannunku ku ji tsoron Allah cikin haƙƙi da Allah tabaraka wa ta'ala ya baku ku ji tsoron Allah cikin kiwo da Allah tabaraka wa ta'ala ya baku ba tare da nuna ainihin kabilanci ko nuna musgunawa ko nuna takurawa ko nuna son kai ba kowa da kowa a ƙarƙashin ku yake kuma naku ne
sawa'un kabilan ku ne ko ba kabilan ku ba, addinin ku ɗaya ne ko addinin ku ba ɗaya ba, garin ku ɗaya ne ko garin ku ba ɗaya ba. Allah ya riga ya ɗaukaka ku ya ajiye ku ainihin sama suna ƙasa da ku, to ku ba su haƙƙin su ma za su ba ku haƙƙin ku. Bayan haka kuma kira mai ƙarfi zuwa ga jama'ar musulmi akan cewa wannan kungiya tun kwanakin baya nake nanatawa, in Allah ya yarda kuma in Allah ya kai mu bisa tsari na gwamnatin tarayya ta wannan ƙasa tamu Najeriya, ta tsara cewa akwai kidaya da za a yi, wato census kenan, wanda za a yi a sabuwar shekarar nan da za mu shiga ba da dadewa ba. Haka ne ko? To mun yi ta nanatawa, yau za mu kuma ainihin nanatawa a wannan wuri. Muna kira ga jama'a a baiwa hukumomi haɗin kai, a baiwa gwamnati haɗin kai, mu fito kwanmu da kwarkwatanmu duk ranar da aka sa ranar da ake bukatan a kidaya mu, to wannan ranar mu yi haƙuri da sauran matsaloli na rayuwa, mu danne, mu daure, mu cije, mu fito a kirga mu. Kowa ya fito a kirga, ya fito in layi ne ka bi layi, ba ture-ture, ba tashin hankali, ba zagi, ba muguwar magana, ba bakar magana. Musulunci bai karanta da mu wannan ba. Ka fito ka tsaya layi, inda misali layin ne ba nake nufi. Sa'annan kuma in gida-gida ne za a bi, ka bai wa jami'an abin haɗin kai lokacin da suka zo suka same ka. Ka tattaro masu iyalanka da 'ya'yanka gaba ɗaya a kididdiga, kowa kuma ya tabbatar da an saka sunan shi, ya kuma faɗi sunan shi na asali. Kar ka zo kana Muhammadu ka zo ka ce sunan ka Tanko. Ka faɗi sunanka na asali in Muhammadu, ka faɗi sunanka da sunan babanka na asali. Sa'annan addininka bai wuce musuluncin nan ba. Saboda haka menene addininka? Musulunci. Iya magana kenan, abin da ake bukata ka ba su haɗin kai, kuma amsa ba tare da wani ainihin tsaki ko nuna wani abu har a gundurar da su ba. Sa'annan kuma muna kira ga su ma waɗanda za a baiwa wannan aiki su ji tsoron Allah, Allah na kallon su. Wallahi duk wanda ya je ya yi munamuna cikin rubutu, ko ya yi almundahana cikin rubutu, ko ya yi cuku-cuku cikin rubutu, ya je ya caccanja sunan da ba shi ne ba, wallahi Allah na kallo kuma Allah zai kama shi, ko ba zai je ko ina ba. Idan ka yi hakan da nufin don ka danne wani gefe, to wannan gefen ba zai dannu ba da ikon Allah. Idan ka yi nufin hakan don ka kara wani gefen ka, wannan gefen ba zai karu ba da ikon Allah. Abin da zai kara ɗaukaka kowane gefe shine gaskiya. To da wannan muke kira ga jami'an abin su ma su yi gaskiya cikin wannan aiki. Ba kuma muna kira ga ainihin musamman ma shi mai gari mai martaba, ka ƙara ainihin wato sa ido da kuma ƙara ainihin wato kiran jama'anka da suke ƙarƙashinka su fito kwansu da kwarkwatansu, in za a wajabta ma a wajabta, a tilasta, don wani lokaci dan adam bai san abin da zai amfane shi ba, sai shi burinsa rayuwa ce ta duniya kawai. To saboda haka in za a wajabta ma a tilasta, kowa ya tabbatar da ya fito kidayan nan. Mutum ɗaya idan muka rasa shi a cikin garin nan mun nakasu, ya rage mu. In da mu miliyan ne za mu samu misali a garin nan aka zo mutum ɗaya babu, za a kira mu miliyan ɗin? Sai da ce miliyan ba ɗaya, mun ragu ne ko mun karu. Saboda haka muke ƙara kiran ainihin wato mai gari ya ƙara sa jami'ansa da kafafuwarsa da ainihin kunnuwarsa da bakunansa, duk mun san suna da shi a gari ko, ya ƙara sanya su ainihin ƙara wayarwa al'umma kai, ya kuma haɗa kai da shugabannin addini da limaman masallatai, saboda limaman masallatan nan su ƙara yaya da wannan ainihin al'umma baki ɗaya. Ba haka kuma muna kira ga ita gwamnatin kanta, kuma muna ba ta shawarar da muke bai wa gwamnatin tarayya har zuwa ta jihohi da na ƙananan hukumomi. Shawarar ita ce a yi kamar yadda ake yi a siyasa. A siyasa idan aka zo aka zana sunannakin mutane, gaba ɗaya bayan an gama zanawa akan fito da ainihin kwafi din a zo a mammanna inda da kuka zana, saboda ganin ko akwai jebu. Haka ne ko ba haka ba? Saboda ganin ko sunan ku ya gama shiga ko bai shiga ba, saboda ganin ko an ɗauki mutumin bali an kawo talla, an ɗauki na talla, an kai ta an ɗauki na ta an kai sabon gida, duk wannan sai a kawo da nufin an gyara. Haka suke yi ko? To muna ba su shawaran a kidaya ma a yi haka. Bayan an gama rubuta sunan mutane, kafin a tantance na tantancewa a bayyana, a koma duk garin da aka kididdiga a tabbatar da shin sunan nakin da aka kididdiga aka rubuta su din ne. Na fata fahimta, a tabbatar da su din ne ko ba su ba. Akwai wanda aka canja wa suna ko sunan ya fito daidai kamar yadda ake a zaben. To muna ƙara kira da ba da shawara akan wannan, zai ƙara taimakonmu wajen tabbatar da tantancewar hakikanin mutanenmu ko wani gefe ya samu shiga. Bayan haka kuma har yanzu yan uwa musulmi, muna kira gare ku
a kiyaye kabilanci. Duk wani bala'i na karkashin kabilanci, duk wani ci baya na karkashin kabilanci, duk wata musiba tana karkashin kabilanci, duk wani tashin hankali na karkashin kabilanci, rashin cin nasara na karkashin kabilanci. To ku guji kabilanci, a kiyaye kabilanci, a kiyaye kabilanci. Kabilancin nan na kabila ne ce kaza da kaza, ko kabilancin anguwa, ko kabilancin gari, ko kabilancin yare, ko kabilancin addini da sauran makamantansu. Duk wannan muna kira ga al'umma a musulunci ya karantar da mu kabilanci ba addini ba ne. Saboda haka ba daidai ba a zo a samu wannan kabila tana ainihin fada da wannan, wancan kabila tana rashin jituwa da wannan, wancan anguwa ba sa shiri da wancan, wannan gari ba sa shiri da wancan gari dan kabilanci. To kabilanci bala'i ne. Musulunci ya yi fada mai tsanani mai karfin gaskiya kan kabilanci. To mu guji kabilanci. Bayan haka kuma yan uwa musulmi mu kiyayi gaba, a kiyayi gaba, a kiyayi gaba. Addinin musulunci ya yi tsawa mai tsananin gaske dangane da mutane da za su yi zaman gaba, kuma har musulunci ya tabbatar mana da cewa duk waɗanda suka mutu suna gaba da juna ba za su shiga aljanna ba. Kuma Allah yakan turo mala'iku masu gafara ranar litinin da alhamis, amma an ce Allah sai ce masu ku gafarta duk wani bawa na gari, amma banda wanda kuka same su ba su jituwa suna gaba, ko don kabilancin, ko don gari, ko don wani abin da ya kama da haka. To kun ga wannan ya nuna mana gaba tana kai mutum halaka. A kiyayi gaba da juna, a kiyayi munafunci, a kiyayi cece kuce, a kiyayi daukan maganar nan a kai wancan. Duk mai yin haka munafiki ne, ba zai ci nasara ba duniya da lahira. Bayan haka kuma muna kira har yanzu a kiyayi kyashi. Hasada ba abin alheri bane. Hasada ita ta kai Iblis ga fada la'ana. A kiyayi kabilanci, a kiyayi hasada. Wane kwanan nan ya zo har ya fi ni, har ya yi mota, ya yi mashin, ya yi kaza. To ka gode wa Allah, ka taya shi murna. Allah ne ya baka, ba hikimarsa ba. Allah ne ya bashi, ba wayonsa ba, ba hikimarsa ba, ba kwazansa ba, ba dabararsa ba. Baiwa ce ta Allah. Kai ma koma ga Allah, in ya ga dama zai baka kamar nashi ko fiye da nashi. Saboda haka ba daidai bane ba a zo a samu musulmi yana kyashi da abin da Allah ya baiwa wani. Ba daidai bane. Abin da Allah ya bashi nan ilimi ne, mulki ne, dukiya ce, sarauta ne, ko ma wani iri, in dai Allah ya bai mutum to ka bashi goyon baya. Wannan shine a matsayinka na musulmi, ka yadda da cewa Allah yana bai wa mutumin da ya ga dama matsayin da ya ga dama. Allah yana cewa inna Allah yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Allah yana halitta duk irin abin da ya so, kuma yakan zaɓi duk wanda ya so ya bashi matsayin da ya so. Kaji maganar Allah. Allah yakan halitta duk irin halittar da ya so, ya zaɓi wanda ya so ya bashi matsayin da ya so. Wallahi za ka ainihin haifi ƴaƴa, Allah ya ɗauki matsayi mai ƙarfi ya bai waɗannan, a zo a samu duk kabilar ku ba mai matsayin shi. Wannan ba baiwa ce ba ta Allah? To in kace za ka yi kyashi da abin da Allah ya bashi, ba da Allah kake ba? Saboda haka muna kira ga al'umma a kiyaye hasada, a kiyaye kyashi, a kiyaye munafunci, a kiyaye gaba, a kiyaye ainihin girman kai. Bayan haka kuma har yanzu mai martaba muna ƙara karfafa ka, yadda ainihin wato ka rungumi alkur'ani, kake ainihin yabon wannan kungiya, kake tare da ita a aikace, a kuma ainihin daga zuciya har waje. Muna ƙara kiranka da kuma ƙara tunatar da kai ka ɗauki mataki mai ƙarfi dangane da ɓata gari. Ɓata gari, abubuwan nan da ka zo ka lissafa mana a nan da abubuwan da suka faru, bil haƙiƙa duk wani mai kishin kansa, mai kishin garinsa, mai kishin kasarsa, idan ya ji wannan dole ransa ne ya ɓaci. Allah kuma ya tsare gaba. Ɓata gari da muke son ka ɗauki mataki a kansu, mugu ba zai samu mafaka ba sai fa in akwai gidan mugu ɗan uwan shi. Barawo ba zai samu gumbuya ba sai in akwai gidan barayi ko akwai barayi yan uwan shi. To da wannan muke son ka ɗauki mataki akan gidajen karuwai, ka ɗauki mataki akan gidajen yan daduro. Wa'annan su ne ba za ka rabu da bala'i da yan iska ba matukar gidajen nan na garinka. Wannan muna tabbatar maka, in kana son ka rabu da wa'annan mutane to ka ɗauki mataki akan wuraren tsugunansu, inda suke fakewa, inda suke buya, su yi shaye-shaye, a yi fasadi, a yi karuwanci, a yi tabarna, ba abin da zai kara wa garinka sai bala'i. Da wannan muke kiranka
ka ɗauki mataki mai ƙarfi a matsayin Allah ya baka garin nan, Allah zai tambaye ka rikon da kai wa garin nan, Allah zai tambaye ka rikon da kai wa garin nan. Kowane mutum ran tashin kiyama zai zo cikin ankwa, cikin sarka, adalcin shi ne zai kubutar da shi. Kamar yadda maluma Allah zai tambaye su dangane da ilimin su, masu kuɗi Allah zai tambaye su dangane da dukiyarsu, masu mulki Allah zai tambaye su dangane da matsayin da Allah ya ba su. To garin nan ka shokan ɗin shi, da musulman da wanda ba musulmai ba, da mazansu da kowa suna karkashin ka yi adalci, ka ɗauki mataki akan abin da zai zama to barna ne a garin nan, tashin hankali ne a garin nan, la'ana ce a garin nan, ɗauki albarka a garin nan, ɗauki mataki a kan shi. To zinace baya haifar da komai a gari sai bala'i, yana ɗauki albarkan gari, yana ɗauki darajar gari, yana ɗauki kurwar gari, yana ɗauki ruhun gari, sa'an nan yana fantsama ciwuka da cututtuka da aloba da bala'i a cikin gari. Za mu yadda wannan garin ya yi haka? To mai girma wannan haƙƙin ku ne, mu namu mu faɗa, ku naku za ku yi aiki da fawa, ku yi aiki da ƙarfi. Shi ne muke faɗi, saboda haka muna faɗi yadda yake ƙoƙarin yaƙi da su, kanjamau take ƙoƙarin yaƙi da ainihin mazinatan da suka yarda da maganar Allah, kuma ku tace tsaye ku yi ƙoƙarin yaƙar su, ku ga sun bar garinku, ku ga sun bar garinku, mu zauna lafiya. Ko muna kira ga mutane, zama lafiya ba shine fa addini, shine kuma tushen addini. Wallahi duk sanka da addini, duk kishinka da addini, in dai baka bukaci a zauna lafiya ba addini kake so ba. Jama'a da ana fashe-fashe a garin nan, ana harbe-harbe, ana yaƙe-yaƙe, ana kone-kone, da za mu haɗu a nan gaba ɗayan mu karanta alƙur'anin nan. Me ya haɗa mu a nan? Zama lafiya. Saboda haka zama lafiya karamin abu ne. To duk wani abin da in ka faɗe shi zai kawo tashin hankali, shari'a ta ce haramun ne ka faɗe shi. Duk wani abin da in ka aikata shi zai kawo tashin hankali, shari'a ta ce haramun ne ka aikata shi. Saboda haka a faɗi abin da zai jawo alheri wa gari, a faɗi abin da zai jawo ci gaba wa gari, a faɗi abin da zai jawo haɗin kai a gari, a faɗi abin da zai kawo albarka a gari. Wannan ita ce kira da ni nake amfani da wannan dama nake mana baki daya. Kuma muna ƙara addu'a wa mai martaba, Allah ya ƙara maka himma da kwazo, Allah ya ƙara maka himma da kwazo, Allah ya ƙara maka son alkur'ani, Allah ya ƙara maka son alkur'ani. Jama'a da suka ba mu haɗin kai har muka gudanar da wannan karatu da nasarar Allah da ikon Allah da taimakon Allah. Na sani ba iyawa na bane, ba kuma wai ilimi na bane, ban da komai, ba kuma ainihin karatu na bane, ban da shi. Sai dai na sani iko ne na Allah. Wannan karatu da na gudanar da shi tun ranar budewa na faɗi, yau kuma rufewa zan sake faɗi. Ban yi niyyar gudanar da karatun nan ba, kuma ban gudanar da shi da nufin na ciwa wani mutunci na dadadawa wani ba. Wallahi babu wannan cikin ainihin manufata, babu wannan cikin zuciyata. Idan ka ji karatun ya burge ka a wani guri, ba ni ba, gode wa Allah. Gaskiya ce aka faɗi, kai ko mai son gaskiya sai ya burge ka, ba ka gode mun ba, gode wa Allah. Idan ko ka ji na faɗi gaskiya ce tsokaranta cikin alkur'ani ko hadisi ta bata maka rai, dawo ka kalli gaskiyar nan ka gyara. Son ka ake don mu gudu tare mu tsira tare. Ba daidai ba ne ba a ga kana abin da ba daidai ba wai a yi shiru don ana son ka. Wannan ba son ka ake ba, ana son a loba ka ne gobe kiyama ka tashi cikin jahannama. Da wannan muke kiran juna, mu yi haƙuri da juna. A cikin karatu da na gudanar tun daga farko har zuwa yau, ba mamaki ko a cikin tafiye-tafiye na, ko a cikin maganganu na, ko a cikin gaishe-gaishe da nake gaisawa, dai ni dai ba mutane ne na sani ba. Ta yiwu a harkar ta gaisawa din akwai wanda na bata wa rai, to yayin hakuri ya yafe min, wannan ba ganganci ne ba, ta yiwu rashin sani ne. Ko kuma ta yiwu na wuce wani ban gaida shi ko ban mai sallama ba, yayin haƙuri, ta yiwu rashin sani ne ko ban gan shi ba. Abin da ainihin duk wani wanda yake tsammanin ko ya man, ni ba ku man komai ba sai alheri. Kuma ina fatan ni kan duk abin da ke zuciya na yafiya ce ta albarka, ni gaba ɗaya na yafe kowa a garin nan. Ubangiji Allah ya bamu lafiya da zama lafiya, Allah ya bamu lafiya da zama lafiya. Ubangiji Allah kuma shi yafe mana kurakuran mu. An ce daga nan sai addu'a ko? To saboda haka da za mu so Allah nan mai dan karanta mana ko ayati. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تبدوه يحاسبكم به الله،
فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. وصلوا على النبي الكريم. to sallu ala nabiyil karim. Ya ubangiji Allah mun kaskantar da kawunan mu gaba gare ka mun daga hannayen mu zuwa gare ka ya Allah bukatun mu na alheri Allah ka biya mana. So alhamdulillah ya ubangiji Allah shi malamin mu baban mu malam imam da ya ba mu wannan hadin kai muka zo muka gudanar da karatun nan da taimakon sa Allah ya saka masa da alheri Allah ya sanya wa rayuwarsa albarka Allah ya sanya wa zuriyarsa albarka ubangiji Allah ya yawaita mana ire-iren sa ya girma mai martaba mai girma ainihin wato ciwo ma muna ƙara roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara sanya wa rayuwarka albarka ya ƙara yawaita mana ire-irenka Allah ya bunƙasa mana ainihin wato ire-irenka a cikin wannan jiha da kuma ƙasa ma baki ɗaya Allah ya ƙara maka himma da kwazo Allah ya ƙara maka son alƙur'ani muna roƙon Allah albarka Allah ka saukar da albarka cikin wannan gari Allah ka saukar da albarka cikin wannan gari wannan wata da muka ɗauka muna karanta wannan alƙur'ani ya Allah muna tawassuli da watan gaba ɗaya da alƙur'anin Allah ka sanya wa garin nan albarka masu neman ta da zaune tsaye ko neman ta da hayaniya a garin nan in masu ganewa ne Allah ka ganar da su Allah ka sa su daina in ba masu ganewa ba Allah ka tona asirin su Allah ka daidaita su ka wujijjiga su ka fitar da su a garin nan wannan ita ce kungiyar jama'atu izalatul bid'a wa iqamatus sunna national headquarters kuma wannan shine karantarwarta kuma wannan shine dabi'arta daga national din har zuwa reshe to muna amfani da wannan mai addu'a wa wanda ya kafa wannan kungiya a doron kasar nan wanda shine a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya Allah ka gafarta mishi Allah ka nawara mishi Allah ka rahance shi da malamansa a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi Allah ka gafarta masa Allah ka gafarta mishi Allah ka sa aljanna ita ce makomarsu da mu baki daya sauran maluman sunna da bamu iya tuna su ba bamu faɗe su ba Allah ka san su Allah ka gafarta musu shugaban wannan kungiya na yanzu wanda yake jagoranta mu Allah ka san shi Allah ka kara masa himma Allah ka kara masa kwazo Allah ka bamu ikon yi masa da'a kamar yadda ka karantar da mu muna da manya-manyan malaman mu da Allah ya kaddari ainihin fitarsu a wajen jahannam sun tafi don ɗaukaka addini Allah ka ba su nasara shugaban majalisar malamai na jihar Taraba a Sheikh Abubakar Khadir wannan bawan Allah ya kara masa himma da kwazo bisa kaddarawar Allah an tura shi a zare yana can yana ainihin wato ya da addini yana bunkasa addini yana karantar da alkur'ani Allah ya tasirantar da abin da yake karantarwa a can Allah ya kai shi lafiya ya dawo da shi lafiya Allah ya sa ya dawo lafiya ya tarar da ainihin iyalansa lafiya Allah ya ba shi nasara cikin wannan karantarwa tashi Malam Muhammad Nazifi Abubakar sakataren majalisar malamai ta jihar Taraba kaddarawar Allah ya sa an tura shi karamar hukumar Rogo jihar Kano Allah ka dawo mana da shi lafiya Allah ka sanya wa karatun da zai a can albarka ka sanya wa kuma karatunsa albarka ka sanya wa rayuwarsa albarka Allah muna roƙonka ka kara masa lafiya Allah ka kara masa lafiya Malam Muhammad Sani Adam shi ma an tura shi wasu ainihin wato ibbi
don gudanar da wannan karatu ya Allah muna tawassuli Allah ka dawo mana da su lafiya Allah ka sanya wa karatun su albarka Allah ka sanya wa ilimin su albarka Allah ka sanya wa rayuwar su albarka albarkacin alkur'ani sauran maluman da ban samu daman faɗan su ba a garin nan da wajen garin nan da suka tafi don ɗaukaka kalmar Allah Allah kai ka san su ka biya musu bukatun su na alheri ka biya musu bukatun su na alheri damuwoyin da ke damun su ubangiji Allah ka yaye ubangiji Allah ka yaye akwai wayanda suka yi ta aiko da takaddi kala kala suna bukatan addu'a to Allah ya san ku ya san damuwar ku ya san bukatun ku albarkacin alkur'ani nan da muka karanta da wannan wata mai alfarma muna tawassuli da shi zuwa gare ku gaba ɗaya bukatun ku na alheri Allah ya biya muku bukatun ku na alheri Allah ya biya muku damuwa kuma ubangiji Allah shi yaye ubangiji Allah shi yaye mata su ma sun yi ta aiko da rubuce suna bukatan addu'o'i saboda wasu rashin lafiya wasu kuma suna bukatan ilimi wasu suna bukatan haihuwa masu bukatan ilimi a cikin su Allah ka ba su ilimi mai albarka Allah ka ba su ilimi mai amfani masu bukatan haihuwa maza da mata Allah ka ba su ƴaƴa na gari Allah ka ba su ƴaƴa na gari ubangiji Allah masu bukatan sana'o'i Allah ka ba su sana'a ta kwarai Allah ka sanya wa ainihin sana'o'in mu albarka matasa kira gare mu dan Allah a daina zaman banza musulunci yana gaba da wanda yake zaman banza zaman kashe wando babu shi a musulunci a tashi a rungumi sana'a Allah kuma ya sanya wa sana'ar albarka karkare na sana'ar ubanka wai don kana ganin tsohon yayi ne kai wai ba za ka yi kira ba don babanka makeri ko ba za ka yi jima ba don babanka majemi ko ba za ka yi dukanci ba don babanka baduku ko ba za ka yi wanzanci ba don babanka ainihin wato wanzan kai kana son inda za ka samu kuɗi yanzu to ba inda za a samu kuɗi yanzu sai inda Allah ya so saboda haka ku martaba sana'o'in iyayenku ku rungumi sana'o'in nan duk lalacewar sana'a ko yankan farce ce in gani ke ta hannu biyu za ta rufa maka asiri ta ciyar da kai ta shayar da kai ta tubatar da kai ta gina maka gida amma in ka walakanta sana'arka ba za ta yi albarka ba to kowa ya mutunta sana'arsa Allah ya sanya wa sana'o'in ku albarka Allah ya sanya wa sana'o'in ku albarka Allah ya sanya wa kasuwancin ku albarka direbobinmu da suke tafiya nesa da na kusa da masu manyan motoci da kanana ubangiji Allah ka tsare su a hanya Allah ka tsare su a hanya sharrin barayi da kwanta-kwanta Allah ka kare su barayin da kwanta-kwantan in masu ganewa ne Allah ka ganar da su Allah ka sa su daina in ba masu ganewa ba Allah ka tona asirin su Allah ka daidaita su Allah ka tona asirin su kasar mu Najeriya muna bukatan zama lafiya ya Allah Allah ka ba mu lafiya a Najeriya Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya jihar mu ta Taraba ya Allah muna roƙonka ka sanya albarka cikin jihar Taraba ka ba mu lafiya da zama lafiya cikin jihar Taraba masu neman ta da zaune tsaye cikin jihar Taraba Allah ka gane da su ka sa su daina in ba masu ganewa ba ya Allah muna roƙonka Allah ka fidda su a wannan jiha ka fidda su a kasar ma gaba ɗaya kai waje da su Allah ka tabbatar da digadigan makan wannan addini naka nagartacce karɓaɓɓe yardacce Allah ka karɓi rayuwar makan wannan addini mu karanta Fatiha gaba ɗayan mu bukatan kowa na alheri da marasa lafiyan mu da kowa da kowa mu karanta wannan Fatiha mun tawassuli gare ta Allah ya biya wa kowa bukatarsa Allah ya biya wa kowa bukatarsa kar mu yi addu'a na yi tuya na manta da albasa ga dan garinmu mai daukan hoto shi ma bukatarsa na alheri Allah ya biya mishi in yana bukatar budurwa ce Allah ya bashi in yana bukatar Allah ya kara inganta wannan sana'a tashi akwai yarinyan Alhaji Abdulkarim wanda aka ce Ramatu ce ko ubangiji Allah ya bata lafiya Allah ya bata lafiya Allah ya bata lafiya shi kuma gaba daya wanda suka bada haɗin kai mukan haɗu a wannan masallaci mai albarka ubangiji Allah ya ba mu ainihin wanda zai ainihin gina mana masallacin nan ya nagarta shi ya inganta shi ubangiji Allah ya kore mana Allah ya saka masa da alkhairi shi kuma ainihin wato mai kofar gidan Alhaji Abdulkarim wanda ake inkiya da AAK din ubangiji Allah ya sanya wa rayuwarsa albarka Allah ya saka masa da alheri Allah ya yawaita mana su muna da dattijai da dama wanda sun ba mu haɗin kai wajen karatun nan wasu na san sunan su wasu ban san sunan su ba ubangiji Allah ya san ku ya kuma ga aikin ku ya kuma ga niyyar ku ya ga himmar ku Allah ya saka muku da alheri Allah ya saka muku da alheri mu kuma Allah ya ba mu ikon kwaikwayon ku Allah ya bai wa ƴaƴan ku ikon kwaikwayon ku gaba daya mu cika da Fatiha gaba daya Allah ya taimake mu bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
ya ubangiji Allah ba za mu manta da ainihin wato malam Sa'idu ba wanda ainihin wato a gidansa na sauka na dauki wannan dogon lokaci Allah ka kiraye shi Allah ka gafarta mishi Allah ka gafarta mishi ƴaƴansa kuma Allah ka sanya musu albarka Allah ka sanya musu albarka Allah ka sanya wa rayuwarsu albarka kananan ciki Allah ka kara tsare mana su ka kara tsare mana su akwai Muhammad Nasir Imam wanda Allah ya warasu a farkon kama azumin nan Allah ya gafarta mishi Allah ya gafarta mishi Allah ya nawara mishi da wa'anda ma ban faɗi ba da wanda muke iya tunawa yan kuma mu musulmi da suka riga mu gidan gaskiya maza da mata Allah ka yafe musu marasa lafiya Allah ka ba su lafiya Allahumma arhamna bil Qur'anil Karim waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahma Allahumma dhakkirna minkum ma nasina wa 'allimna minkum ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafa an-nahari waj'alhu hujjatan lana ya rabbal alamin Allahumma rabbana la tada lana dhanban fi maqamina hadha illa ghafarta wa la hamman illa farajta wa la hajatan min hawaij ad-dunya hiya laqarida wa lana fiha sala illa qadaita wa la maridan illa shafaita wa la dallan illa qadaita wa la asiran illa yassarta bi rahmatika ya arhamur rahimin Allahumma adina fi man hadayt wa afina fi man afayt wa tawallana fi ma tawallayt واصرف عنا شر ما قضيت فانك تقضي ولا يقضى عليك يا رب العالمين فانه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم اعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم اعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم انا نسالك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء اللهم انا نعوذ بك من علم لا ينفع والامل لا يرفع والدعاء لا يستجاب برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم اللهم اغفر لوالدينا ومشايخنا وارحمهم واغفر لهم واجعل الجنه مأواهم اللهم ربنا عليك توكلنا واليك انبنا واليك المصير يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والاكرام سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين alhamdulillah malam assalamu alaikum kai kan gobe za mu tafi ko assalamu alaikum Allah kai Baik, saya